yau gashi ba a je lahira ba a tashi alkiyama ba, yau wanda ya mutu ba za a damai da aikin da ya a nan duniya ya gani gashi lafazin da ya gashi. To ga lafazin malam Jafar abin da ya aka su musulmi da su dubu Junaidu, Dr. Junaidu abokinsu ne yake cewa shi sarkin Kano bai yi rayuwa irin ta Kano ba, bai san al'amarin mutanen Kano da al'adarsu ba, a Kaduna ya rayu duk gashi sun faɗa, saboda haka bai san yadda nake ba. Aka ɗauko su musulmi da su aka turo shi. Wallahi irin mutanen da muka yi asara a bangaren kwankwasiya ko labarin sa bake ci kwankwasiya rinka ba dama, iyayensu ko gaisuwa ba a je musu ba, banda jakata da dukiyoyi da suka raunana saboda aka basu musulmi da su aka zo aka zauna kwanansa 19 a gidan gwamnati yana ciki. Salamatu Sabo ake zo sai da aka samu da ƙarshe aka gamu ba zai ji ba, gwamnati aka ɗauke wa gwamna kwankwasa tsaro, duk wani tsaro an janye masa saboda gwamnatin ƙasa ta ce ta duba an ba ta rahoto su talaka ba sa son su musulmi da su ga wayanda suke so, amma yace haka za a sa shi. Kowa ya ga yanda aka yi aka saka shi a gidan nan. Da aka sa shi da yake su ƴaƴan bayan Allah ne sun gaji ubansu, ana zuwa ana saka su. Wanda ya fara mubaya'a shine Aminu Ado Bayero, ya ce mun yi mubaya'a kuma za mu bi ka, kuma ƙanne na ma duk zan tattaro su, duk hakiman nan kin mubaya'a suka. Sarki wallahi muna government house waɗanda suke zuwa suka yi mubaya'a kaɗan ga su da yau a ce wani ya fi wani, amma Aminu da ya zo ya ta zuwa ana roƙon su suka zo suka bi, wallahi an kai sarki da yawa ba su yi mubaya'a ba, duk hakiman nan ba su yadda ba. Salamatu Sabo kin zo Aminu Ado ya bi ya kirawo kannansa duka suka bi, ya rika bin hakiman nan one by one, ya ce ku bi ikon Allah, Allah ne ya kawo shi, ba za mu yi kokowa da ikon Allah ba. Haka ya bi shi ya ce to haka hakimin kaza ne, amma kaninsa Ciroma cire shi na wannan wansa cire shi yayi daga hakimi. Ina fatan an fahimta Salamatu. Yanzu idan kika duba tsarin sai kiga cewa amma shi kuma da aka kawo Aminu, shi kuma duk duniya ce ya yarda a ce a bar duk sarakunan nan hudu amma a cire Aminu daga biki. Shi Aminin ne baya su saboda gidan Ado Bayero kasa shiga sarauta. Ya ca duk rigiman nan da sarki ya rika a cire wannan, wallahi kan Aminu Ado Bayero ne a cire. Shi ya mamu baya ta farko. Kai kuma kana malami ne wanda ake kwatanta ka ake ce kana tsoron Allah, a ce kana yin kaza kana kaza, amma kai ne ya kamata kai tawalu ka duba cewa Allah ne ya kawo shi, amma ka ki ka ce dole sai an cire su. Salamatu Sabo kin zo yau ga inda ya wayi gari. Shi Aminin da ya bi Allah ya yarda da cewa Allah ne ya yi sarki, ya yi biyayya, yau ga kujera Allah ya karɓa ya bashi. Saurara ki ji Salamatu, shi kuma da ya ki ya ce sai ya yi kokawa da ikon Allah, yau Allah ya cire shi daga kan kujerar ya ba kuma Aminu. Amma aka ji lafazinsa bayan kun cire shi ya ce mulki Allah ne yake ba da shi, shi kuma rai ne da shi ya ƙare. Har ma rubuta da Qur'ani cewa mulki Allah ne yake ba da shi kuma lokacin da iso duk gashi baka ji ko duk wannan ba tawakkali bane. Ya sha faɗan wannan, wallahi ba gaske bane. Kin san labarin buzu? Kin san labarin buzu da nama da shirwa? Na san yaran zamani ba san shirwa ba, amma mu mun santa. To labarin buzu da shirwa, lokacin akwai wata shirwa lokacin baya, nama in aka aiki yara sai ta warce ta sama da shi. Mai balango yana cewa sai ta ɗage yana sayarwa sai ta sama da shi ta tashi. Buzu ya so namansa ya buɗe takarda zai abin nan, shirwa ta zo ta warce naman sai ta sama da shi. Buzu ya bi ta yayye kame shi ta gaba ta wutar, sai dubi zai ce to sadaka. Wannan sadakar da yanzu wannan sadakar da buzu yayi Salamatu ta gaske ce, ba ta dole ba ce saboda naman ya tafi. To iri ɗaya ne da sarki Sunusi, wallahi duk abin da ya faɗa ba gaskiya ba. Amma kalmar ganda daga makotan ba a ɗauko rikodin na ki ji a ɗauko rikodin ɗinsa na baya. Duk abin da ya faɗa wallahi Salamatu ba gaskiya ba ne, ba da gaske ka ya faɗi duk wannan, kuma na zo nan na faɗa na ce ga abin da ya ce kafin ya zo ya faɗi na ƙarshen nan, kuma na mai izina ce in har ka faɗi wannan kasan daga Allah ne, me yasa ba za ka yi da wa'ancan su ma Allah ba ne ya kasu.
kuma in lokacin sa ya kare ai za su tafi, kai ma in naka ya kare za su tafi, kuma ba za a taba kujerar ka ba, kai ma ka rubuta wannan ka ta samu dan na faɗa kafin a cire shi. Salamatu abin da ya faɗa na dole ne an riga an cire shi ba no going back. Kuma abun mamaki da aka cire sarki duk Kano gabaki daya, kin san karama asara a Kano da ra'ayi ka kunna kendir a hure ma ka sake tanta wata ashana, kwaya ɗaya kai asara wata ashana, haka bai ai a Kano ba inda aka samu tarzoma ko tausayi nashi. Ka je raka sarkin ne wanda ku naɗa wancan, ka ga inda al'umma suka tare shi kenan, me kun ka tabbata a wani ne suka tare shi su waɗannan ana nufin waɗanda aka naɗa yanzu din. To ai shine ke son kai ki kin ga ai abin da ladan la kamata mu yi Salamatu dan mutane masu jin musu gane ko in suka fahimci abin, domin akwai wanda abuwa duk ya shige musu duhu, sun dauka zalunta sarki akai. Sarki ni da tan da nake Allah ya tsokana rigima Allah ke mai hukunci.